A wannan bidiyon na yau zan nuna muku yadda za ku rinka editing bidiyo ku canza shi irin samfarin da kuke so tare da Google Omni update ɗin da suka kawo na Gemini. Dama na gaya muku a sannu za mu zaluko muku yadda ake amfani da wannan sabuwar fasahar da suka kawo, wadda zan nuna muku a yau ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko dai abin da za mu yi kamar yadda kuke gani, zan shiga browser ta. A browser muke amfani da shi, gashi na shigo Chrome browser ko ma wace browser ce dai. So abin da za ku yi shine za ku zo nan gurin Chrome browser ɗin ku rubuta haka. Kana iya rubuta flow.google/fs kamar yadda kuke gani /fx. Yawa gashi. Da ka danna shi sai ka danna shiga. Za ka jira Google da nemo ma wannan pejin zai shigo da kai kamar yadda kuke gani ga ya shigo da ni nawa. Yawa. So idan ya shigo da kai haka, kullum na gaya muku suna ba da credit 50, wanda duk rana za ka yi amfani da shi kai generating bidiyo har guda 3, saboda duk credit duk 10 sakan credit 15 suke caji, yanzu da 30 ne sun dawo da shi sakan 15. So amma ba mu sani ba ko zai kare, saboda mun ga wani turanci a nan sama. In kuma kila sun sauke farashi ne, to kun ga wannan yana da sauki wanda za ka iya ma subscription da shi. Da zaran ka shigo haka sai ka danna new project, zai shigar da kai can ciki kamar yadda kuke gani ga yana shigo new project. Yawa. To da zaran ka shigo haka, abinda za ka yi matakin farko shine ka kawo bidiyon da za ka yi editing. Kamar yadda za ku gana danna wannan dan plus sign din da ke sama, ga gurin aka ce upload media. Yawa, sai ka taba upload media din nan. Da ka taba shi zai kawo ka gurin da za ka dauko bidiyon da za ka yi editing. Saboda ka yana cikin wayarka. Kai ka san kowanne za ka yi amfani da shi, kamar yadda kuke gani gashi na taba nawa. Gashi na yi selecting wanda zan kawo. Da zaran ka kawo shi za ka jira ya gama loading, kamar yadda kuke gani gashi nawa ya fara 0%. To za ka jira ya gama sauka a ciki. Bayan ya gama sauka sannan za mu je matakin kuma me muke son bidiyon ya kasance ya yi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi na aje bidiyon da nake son in canza. Kamar yadda kuke gani fanka ce da roshin mashin a gefe na. So ina son in canza shi. To yanzu abin da mun kawo hoton, yanzu mun kawo bidiyon da za mu yi amfani da shi, wanda sakan 10 ne. So abin da za mu yi sai kuma mu zo nan gurin. Za mu zo mu taɓa wannan plus sign ɗin da kuke gani a nan gurin, sai mu kawo shi ga yanan ya zo ya shiga. Kun ga yana shiga, kun ga an kawo mun bidiyo na ya yi reading sakan 10, ya bar sauran duk wanda bai ciki. To sai mu zo gurin wannan add prompt ɗin da kuke gani, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi a nan gurin za mu rubuta prompt ɗin me muke son a canza mana a cikin bidiyon. Wanda ka ga dama ka je ChatGPT ya baka prompt ɗan guntu, ko kuma kawai ka gaya mai kawai ga abin da kuke son a canza muku a ciki, kawai sai a canza. Kamar yadda kuke gani ga yana sa prompt ɗina, ba dole sai ka yi dogon prompt ba haka. Dogon prompt ma zai iya sa su rejecting, amma dai gashi nan na sa shi don in samu abin ya bayan da nake so. So ku tabbata kuma a 10 second kuke, kuma a Omni ɗin kuke kamar yadda kuke gani ga nan Omni Flash. Yawa, saboda anan ne ake editing ɗin. Shikenan bayan kayan haka sai ka zo ka danna wannan ɗan arrow ɗin da kuke gani, wannan farin aron, sai mu danna shi. So ga nan mun danna shi. Wannan shine wannan asalin bidiyon namu. Wannan kuma shine wanda kuma AI zai mana transforming yanzu, kamar yadda kuke gani gashi ya fara, sannan ya sa a queue ake, wanda ba dadewa yake ba kuma zai yi fikin. Yanzu za mu jira shi ya fikin, sai kuma mu ga me ya sarrafa mana. Gashi nan kun ga ya fara 0%, ga nan 1%. So da zaran kun ga ya fara 1%, 2% irin haka, to ya dauka. Dama idan har bai dauka ba, da ya zo 1%, ya zo 0% ya dawo, sai kawai ce maka ba zai iya ba. So amma tun da haka ya dauka, haka ya zo wannan gurin 6 ma yanzu. So ya dauka. Yanzu to za mu saurara mu ga sakamakon da zai bamu, wanda zai canza mana abubuwan da muke bukata a nan ciki, kuma shi ma still bidiyo ne kamar yadda kuke gani dai. So yanzu mu jira mu gani gamawar shi. Yauwa, to yanzu kuna gani gashi bidiyo na ya zama ready. Ga wanda yake da nan, ga kuma abin da aka bani yanzu. To yanzu zan kunna mana ku ga yadda ya kasance. Gashi. Yau fa ga zaki, ga kasambo, ga kuma kufar a tsakiyarsu. Yau zan masa shari'a, na zama sarki mai dawa. AI duniya ne. Yau fa ga zaki, ga kasambo, ga kuma to shikenan. Haka ake yi kawai, sai mutum ya danna kurin wannan downloading din, sai kawai downloading abin shi ya sauke shi a cikin waya. So ba abin da ba za ka iya canza ba a duk bidiyon da ka ga dama da AI. Kasance tare da mu a bidiyo na gaba domin samun irin wannan dabarun na AI a koda yaushe. AI with super.